don haka yanzu muna neman ɗaukin ubangiji ne, kuma insha Allah sharrinsa zai koma gare shi. Lallai ba za mu bar nan ba har sai gaskiya ta yi halinta. Amma wannan wani irin aiki take haka, wadda za a ce cikin 'yan kwanaki kaɗan har ta shiga yanayin da za ta iya yanke jiki ta faɗi. Ai Allah ya taimake ka, bai kamata kai kwankwanto a kai ba, saboda Nafisan mace ce mai kamar maza, kuma ko ba ibi na sata a gaba nake mata fada. Ya kamata ta hanga rage wannan aikin da take yi, ta ka dan huta saboda samu bacci. Amma ta ce min so take ta mai da wannan babban ma'aikatan kamar wata jiha ko kuma federal government. Inda ke da Umar Hashim kuna tura waje daya, burin ki zai cika. Kamar yadda kike mai hazaka da kwazo, shi ma haka yake da hazaka da kwazo. Amma ina yake ma ban gan shi ba. Ko da ma ba a zo da shi nan ba? Ba gaban ki dake tambaya MD ba? Ya ce ya tsaya a ma'aikata ba? Ko ba ka bane MD? Haka ne ranke da Iro, ji mota ta ka ɗauko min jakata. MD da PA. Kuɗin fita kuɗin ba mu guri ko? Lokacin da makirai suka tashi makicin su sai Allah ya tona asirin su. Sannan ita gaskiya sunanta gaskiya, ko an binne ta wata ran sai ta bayyana kanta. Jami'an tsaro 'yan sanda suna da amfani a cikin al'umma, su ne suke tsare mana lafiya da kuma dukiyoyinmu. wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Insha Allah. Inda babu tsaro da babu kwanciyar hankali, kuma sannan da babu zaman lafiya. Shi kuma zaman lafiya shine ginshikin rayuwa. Haka yake. A yayin da wasu kuma rababbun 'yan sanda suke ɓata wa 'yan sanda na suna, ta yadda idan mai haƙƙi ya kai ƙara station domin a karɓa masa haƙƙinsa, farkon abin da za su fara tambayar ka ina kuɗin biro da takarda, kuma abin da za a karɓa maka nawa ne ka san sa a ciki. Ta kai ta kawo idan rigima ya haɗa ka da wani mai matsayi ko kuma mai ƙarfin aljihu, sai ka ji suna ce maka da ma haƙura kai saboda wancan ya fi ƙarfin ka. Ka ji fa ɗan sanda ne zai gane mai ƙara haka, kuma kana ƙara matsa masa sai ka ji ya ce wai abin ba daga shi bane, daga sama ne. Kamar dai yadda wani ɗan sanda a cikin wannan babban ofis ɗin suka haɗa baki da shi da wani babban ɗan majalisa suke neman danne mota mata mai suna Atene filaye guda biyu, wanda mijinta ya mutu ya bar musu gado ita da 'ya'yanta. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. To shin wannan matsalar gaskiya ne daga sama ne? To muna roƙo da duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi sharing ɗinsa ta yadda har sai saman da suka faɗa sun ji kuma sun gani. Idan mun ji sun yi shiru to matsalar daga sama ne, idan kuma mun ga sun ɗauki mataki to matsalar daga ƙasa ne. Zari suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.